mutum bai san wani lokaci zai mutu ba. Kaga dai wannan tsakanin wasu sakanni ne, ba a kawo ba, ba a tsammata ba. Akan min sahihin mata min ghairi illatin, mutum nawa lafiyansa kalau kaga kawai ya mutu ba wani ciwo ba komai. Wa kan min saqimin ashahina min ad-dahr, so da yawa da aka ga mara lafiya ya fi shekaru yana asibiti amma bai mutu ba. wa mal malu wal ahwalu illa wadi'atun fala budda min yawmin turaddu al-wada'i'u. Wa kam min fatan yumsi wa yusbihu lahiyan wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri. Lafiyarsa kalau an wuni da shi, an yi magana da shi, an yi rabu lafiya lafiya, salamun salamun kawai, washi gari kawai kila a zo a balla kofa ko kuma a bude windo ko kuma kawai sai dai kawai a ji ana kuka wane ne wane ya rasu. To haka mutuwa take, ita bata jira. Amma kuma wato su muminai Allah Ubangiji yana allaka zuciyansu, qulubuhum muta'alliqatun billah, zuciyansu tana rataye da Allah, ta yanda ba sa mutuwan da zaka ganshi akwai rafkanuwa a cikin mutum yana sallah ya yi wafati ko kuma ya fito daga sallah kenan ya yi wafati. Ai wannan shahada ne, tilka shahadatul lati yarjuha ibadullahi salihun, shahadan da kowa yake nema kenan. Allah ya bamu, Allah ya bamu, Allah ya bamu, Allah ya bamu. Allah ka raba mu da mutuwar rafkanuwa.